duk inda kake zaune akwai wani na gaba gare ka, ya dace ka san shi psychologically iyaka, ka gane in magana ne yaushe dace a yi, wani irin labari ke so, wanne ne baya so. Idan ya baka assignment ya dace ka yi shi, kuma me bai dace ka yi ba. Idan ka gan shi a ɗan tsume ka iya predicting me ya dame shi, ya za a yi ka ɗan rage matsalar. In ka gan shi na cikin nishadi, me ya dace ka gaya masa a lokacin. In yana da damuwa, me za ka faɗa ka rage damuwar, ka iya ganewa. In waya ne yaushe ke iya kiranka, ba zai yana kiranka babanka ya maka miss call 11 baka ɗauka ba, kuma ka san lokacin da yake neman ka. Duk waɗannan rashin iya kula da juna ne. Amma in ka zauna da mutum ko wata uku ne, ya dace ka yi dirasansa iyaka. In mace ne, duk inda ta yi wata uku a gidan miji, ya dace ta iya gane me yake bukata. In ta fahimta, to zai zo da sauki. Wani yana cikin gajiyar, yana ƙaunar ki, amma saboda ba kya kula da shi, ba za a shirya ba. Yana cikin gajiyar, kin shigo daga isowansa kin fara masa maganar babu kaza, ba a yi kaza ba, kuma ka ce za a je holiday, za a yi kaza. Wai kawo maganar wannan? Kina gan mutum ya shigo ko annuri babu a fiskarsa, kina maganar holiday? Ai ba wannan maganar. An akwai hali masa abin da ke so, dan gaggawa ki koma gefe ki dan makale har sai kin ga abin ya sassauto, to sai ki zo. In kika yi murmushi ga ya amsa, ya ce zo mana, to shikenan kin fahimci me ake nufi. Ai haka ake yi. Amma rashin kulan yakan sa matsala da ba ma magancewa. Wallahi rashin studying juna psychologically yake affecting aure da yawa a kasar Hausa, yake affecting ma'aikata da yawa a wurin ayyukansu, yake affecting mu'amalar 'ya'ya da iyayensu. Saboda rashin kula, wani kwata-kwata baya kula da wanda yake na sama da shi, ya gane me ya dace me bai dace ba, baya kula. Ba a haka. Duk wanda kake gaba da shi yake gaba da kai, to kula da me ya dace kai me bai dace ba. Yaushe za ka yi magana, yaushe ne ba za ka yi ba. Yaushe yake cikin bukatar magana, yaushe ne ba ciki. In akwai alamar rashin sakiya, me ya dame shi, wasu abubuwan sai kana iya predicting yau da gobe, sai ka gane ake yi shi. Kina tare da miji, haka ake yi shi. In baki fahimta ba, sai zo dan karamin abu sai sa shi ma sai ta miki reacting ta hanyar da bai dace ba. Kin shigo kaina, ko sallama ba kya yi, kawai ki shigo kan mutum babu assalamu alaikum, fita ki sallama, kuma ta shigo assalamu alaikum wa rahmatullah, yayi shiru, sai kuma ya matse, mai gida ina sallama, ce to ai mala'iku rahama sun amsa. Ka san namiji idan yana da matsala, wallahi ko tsohon mashin road master bai kai shi matsala ba. Haka ne. To sai ki dan karamin abu sai ki dauko kanki babba. To kula yana da matukar muhimmanci. Ina ba mu shawari, yayi karanci matuka da gaske ga matasa yanzu da suke tasowa, ba su iya kula da iyayensu me suke bukata, malamansu me suke bukata, shugabanninsu me suke bukata, wanda nake karshen sa me yake bukata. Wadannan abubuwan duk sai kai dirasan su. In ka fahimta, sai ka ga wannan ya baka daraja a wurin mai gidanka fiye da kowa, saboda kana kula, kuma duk abin da ya san ya bar maka, to zai je bacci bai da matsala. Wannan iya da matukar muhimmanci. Wannan wasu da ba mu ba, sai ga sun fi mu irin wannan. Ba wai don Allah wani yake yi ba, amma dai saboda tsabar iya cin hatsi yana yin. To me yasa kai ba za ka yi ba? Yana da matukar muhimmanci. Allah ta'ala ya rufa mana asiri, ya samu wanye lafiya.